Sarki Allah ɗaya mara uwa ko kowa, dama ba a gane ka ta hanyar salwa. Allah na roke ka ka ƙara muna zuwa, zanwa Gausiyya ba ya tuku ba za a jiwa, aikata yanda ka so. A sarki kai ke sawa san mai zubu da ruwa, kuma sannan ka ba wa alam ikon tsaiwa. Ramar Gausi sannan kullum na da ruwa, tun daga nan na gane Gausi ba zai sanuwa, aikata yanda ka so Gausi. Tsira da aminci Allah kara karbe, alai da sahabbai duk sanya duka umma gidan kyanan zan kwanaki ba ni gado, dan zakin Allah alba dan na isa ba yanda ka so.